بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله يوزام تجبرك راتمنا إحياء علم الدين نا حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي الله يكرم الصرحمة منا تكن دي مغانا كان waɗannan asalola guda goma da suke cikin wato abin da ya shafi sanin zatin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kitabul i'tiqad ko qawaidul i'tiqad kitabul aqaid kenan a cikin littafinsa mai girma wanda ya kira shi da ihya ulumuddin muna cikin magana akan abubuwan da ya wajaba a kori daga jinginawa janabin Allah subhanahu wa ta'ala bayan yayi magana a asali na hudu kori wa Allah subhanahu wa ta'ala sifanta shi da jawhar asali na biyar kori masa sifanta shi da aradi asali na shida kori sifan jiki gare shi subhanahu wa ta'ala to akwai abin da kuma zai biyo bayan wannan wato pardon shine wato kore wa Allah subhanahu wa ta'ala jingina shi tabaraka an dhalika wa ta'ala uluwan kabira da kasancewa yana wata jiha wato yana wani sashi a yi mishi wani bangare kamar yadda muka sani Allah subhanahu wataala ya halicci sassa kamar yadda muka sani guda shida akwai abin da ake ce ma gabas yamma kudu arewa sama ƙasa duka waɗannan sassa ne wato bangarora ne wanda yake duk wanda ka ci wani abu wanda yake jiki ne yana ɗaya daga cikin wannan bangaren to in dai za a jingina shi ga abin da aka jinginawa aka ce yana wannan barayin gare shi to ba kuma zai zama a wani barayi daban a lokaci ɗaya ba misali idan aka ce a Kaduna tana kudu misali da Kano to a jinginawar Kaduna zuwa ga Kano to Kaduna ba za ta taba zama kuma a yamma ko a gabas ko a arewa ko a sama ko a ƙasa na Kano ba za ta iya zama a gabas ko yamma ko arewa ko sama ko ƙasa ga wani abu daban amma ba Kano ba to Allah subhanahu wataala kamar yanda dai malamai na Ahlus Sunna wal Jama'a suka faɗi da'iman a mutum ya istihdari wannan abin da ya sani ce Ahlus Sunna wal Jama'a za a iya cewa kusan ɗaukacin malaman musulunci in ban da ɗaiɗai ku waɗanda suka ɓace ta hanyar wato kamanta Allah subhanahu wa ta'ala da bayinsa wal iyazu billah da sifanta shi da sifofin bayinsa wal iyazu billah wal iyazu billah amma gaba ɗayansu sun tafi akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala kullum za a yi tunanin wani sifa da ya sifanta kansa da ita ko wani abu da ya ambata a kansa subhanahu wa ta'ala to ana tunaninta akan ka'idan laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir wato dole ne ka kalli wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi akan kansa ya sifanta kansa da shi ko ya jinginawa kansa gwargwadon ka'idan babu wani abu wanda yayi kama da Allah subhanahu wa ta'ala dan haka wannan kuma rashin kama ne da dukkan haifiyat dan haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana sama to samar Allah subhanahu wa ta'ala ba irin saman halitta bane da zai zama yana wata jiha daban ya
kebanta da ita sabanin wata jiha Allah subhanahu wa ta'ala ba a masa bangare domin akai masa bangare shine ake ce mata hayyuz wato ya zama an maida shi an bangarantar da shi a wani waje kenan baya wani saboda haka ya zama wato an masa iyaka kenan to kaga an koma maganan jiki an masa iyaka kenan da wannan bangaren ba zai ko iya barin bai wato ba zai bar wannan bangaren da zuwa wani bangare ba kuma bangaren kansa sashin halittan Allah ne subhanahu wataala saboda haka ko dai a maida wannan bangaren shi ma ya zama qadimi wal iyazu billahi shi ne maganar kidamul alamin nau'i da muka yi magana ko kuma a kubutar da Allah sifanta Allah subhanahu wataala da jinginar da shi zuwa ga wani sashi kaman yanda dai muke ta fada al-Imam al-Ghazali Allah ya kara masa rahma yace dole ne a kebanta a nisantarwa Allah subhanahu wataala kuma sannan kamar yanda muke yawan fadi a cikin karatuttuka mabambanta ilimin zamani kamar yanda muka fadi akan jauha to haka shi ma akan wannan mas'ala ilimin zamani yazo ya kara tabbatar mana da wannan ma'ana saboda Allah subhanahu wataala da yake gaya mana kullum yana saman mu وهو القاهر فوق عباده yana sifanta kansa da sama to da kullum sai a dauka cewa to aka ce wasu afwan suna fahimtar cewa kaman wannan saman wani sama ne na jiha wani sama ne na waje sai da ilimin zamani yazo ya tabbatar mana ai duniyar ma gaba dayanta wato kaman kwalla take globe ce to tunda kamar kwalla take to kaga ashe sama a nan wajen ya zama inda yake a tabarayin jiha saman wani waje na duniya to shine kasan wani waje inda yake saman wani waje shine yamman wani waje ko arewan wani waje saboda idan duniya globe ce kaman kwallo to kaga wanda inda yake saman wanda yake tsaye misali a wannan barayin na duniya to ya zama kasan wanda yake tsaye a barayi muqabil na wannan duniya kuma Allah subhanahu wataala yana saman dukan su sama da ya dace da zatin Allah subhanahu wataala sama da ya dace da sifofin Allah subhanahu wataala ba sama na waje ba sama da ya dace da laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir wannan shine ake cewa wato al-fawqiyatul ilahiyya shehi mu Maulana Sheikh Ibrahim Salih al-Husaini Allah ya kara masa lafiya ya kara tsawaita mana ranar kwanai rayuwansa cikin amfanan bayin Allah a cikin littafin sa Manahijul Itqan yayi magana mai matukar muhimmanci a cikin wannan mas'alar ta al-fawqiyatul ilahiyya wato bambancin abinda ake cikin kira al-qurbul ilahi da kuma al-qurbul ilmi domin da yawa wannan yake haifar da sai a tafi zuwa ga maganin cewa ai to in haka ne duk inda Allah subhanahu wataala yace yana tare da bayi sai wasu su ce a ana nufin yana tare da su da ilimin sa ne ko haka dai makamantan wannan wasu ce a yana tare da su da zatin sa ne Maulana mu Sheikh Ibrahim Salih Sani Allah ya kara masa yarda ya yi tahririn wannan mas'alan ko da yake shi ma kamar yanda ya faɗa wasu kafin shi sun yi wannan tahriri din to amma dai ni Allah subhanahu wataala bai sa na karanta wani tahrir jami' kaman irin wanda yayi ba a cikin littafin sa kamar yanda na faɗi al-manahijul itqan ya kawo ayoyin tare da taujihin su mafi yawan ayoyin wannan al-ma'iyyah ilahiyyah za ka ga suna magana akan ma'iyya kala biyu watan tarayya na an kasancewa Allah subhanahu wataala yana tare da bayin sa za ka ga suna kawo nau'i kala biyu kasancewa Allah yana tare da bayi da ilimi da kuma kasancewa Allah yana tare da bayi da shi kansa Allah subhanahu wataala yana tare watan tarayya iri biyu wannan tarayyan na farko za ka iya ce mishi al-qurbu dhati zaka iya ce mishi al-qurbul ilahi shi ya kira shi al-qurbul ilahi ko al-qurbur rabbani suna nan ayoyi da yawa kamar ayatul suratul qaf wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kaga wa laqad khalaqna al-insana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu muka halicci lalle mu muka halicci mutum wana alamu shine mahallu shahid wana alamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu mun san abinda ransa yake raya masa kaga anan ana maganan kusanci na sani wana alamu ma tuwaswisu har abinda yake rayawa a zuciya saboda kusanci ne ilimin Allah da shi Allah ya sani sai yace wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kuma mun fi kusanci da shi
akan lakar lakar janjeniya suke cewa ko wani abu wato hablul warid din nan nasa na wuyansa mun fi kusanci da shi akan wannan a lakani ake cewa ko me na wuyan dan adam to kaga anan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana kusanci kuma alqurbul ilahi bayan wancan alqurbul ilmi wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu alqurbul ilmi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid alqurbu dhati koko alqurb al ilahi to haka dai Allah subhanahu wa ta'ala zaka ga wurare da yawa a suratu mujadala alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم كذا ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum kaga wannan duka ana magana akan alqurb alilahi thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm alqiyama inna allaha bikulli shay'in alim kaga ana magana alqurb alilmi to haka dai duk zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala suratu nisa yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min allahi وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا كذا يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم القرب الإلهي إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا القرب العلمي سرعك كلهم الله سبحانه وتعالى ينام جنا a cikin wannan qurb din galiban wani lokaci zai magana akan alqurbul ilmi kadai wani lokaci zai magana akan alqurbul ilahi kadai wani lokaci kuma zai magana akan ya hada su gaba daya a waje daya haka dai suna nan wurare da yawa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم كاغا أفركو يا جاي منا قرب نسن يعلم daga baya yazo mana da qurb alqurbur rabbani din nan huwa ma'akum ayna ma kuntum to haka dai zaka ga wurare da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana irin wannan kusancin nasa ya hada kusanci na ilimi da kuma kusanci na alqurbul ilahi so daga baya daga cikin ladabi tare da Allah subhanahu wa ta'ala domin wanda duk zai kore irin waɗannan ayoyin yace ai والذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها هو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير يتي أي زي ربا أي أنا وجن أكوي ونساشي نا كسنشي ونديكي أنا نفهم كسنشي نيد إلمي كده أفوا يتي أي أنا نفهم كسنشي نيد إلمي كده با كسنشي نا دا na haƙiƙan zatin Allah subhanahu wataala koko yanda dai Allah subhanahu wataala ya faɗa abin a bar shi yanda ya faɗa ba to shi ma anan yayi jinohi zuwa ta'wili ne domin Allah subhanahu wataala huwa ma'akum aina ma kuntum ce duk abin da za a faɗa sabanin wannan sai da mutum ya tahayyule Allah subhanahu wataala kaman jiki ne ba zai iya zama ba zai yi ya kasance ga shi yana wannan wajen yana wancan wajen ga shi ya amma shi wuri yana nan kaman yayi wani hululi kenan cikin halittansa da makamantan wannan sai da dan adam ya tahayyulin wannan saboda haka masu kokarin kore wannan su ma abinda suke zargin wanda suke dingina wa ta'wili da shi su ma abinda suka yi kenan a wannan wajen wato su ma ta'wili suka yi saboda sai da a kokolwansu suka kawo istihdarin wata ma'ana suka koreta sannan suka kara
وهو معكم بعلمه أما عندما نبروا الله سبحانه وتعالى ما كان سيندي أي عندي داعي إلى الله سبحانه وتعالى وندو ونشيني مذهبا السلف الصالح الله يكرم سيرتا وندا أكيد كرنشي مذهبا فوضى الله سبحانه وتعالى دونكومي سيفوضى الله سننسى كومي لا كلا إن شاء في جناب الله سبحانه وتعالى تو أكليش قرقدين عندي داعي إلى الله سبحانه وتعالى بابا ينسبا kuba wata sifa irin yanda aka saba sifanta bayi da shi ba wallahu a'lam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.